A 1 ga watan Oktoba na 1960 daidai, Ingila ta cire Najeriya a mama. Waɗannan 'yan mazan jiyan suka wakilce mu a ranar, don lokacin ni da jami'an ɓoye muna shan mama. Shekaru 62 da yayi, bari mu yi tariyan baya da ni da ku. A 1903, Turawa suka fara kutsanci da ƙarfinka a arewacin Najeriya, har zuwa 1914. Jar kunni suka haɗa kudu da arewa suka raɗa masa suna Najeriya. A lokacin kudu da arewa na da ƙabilu sama da 400. A 1914, sojojin Turawa suka kirkiri unguwannin Sabon Gari a garuruwan Najeriya. Har yau kuma, unguwannin Sabon Gari nan ne inda baki suka fi yawan zama a garuruwan arewacin Najeriya. Da gyaɗa ta sha matsa, a 1960, wakilan sarauniya suka miƙa ragamar Najeriya a hannun 'yan ƙasa. Daga nan aka fara in baka yi ba ni wuri tsakanin waɗannan marigayen namu. A 1967, Ojukwu da ayarinsa suka jefa kabilar Ibo yaƙi da sauran 'yan Najeriya. Bayan watanni 30 kuma, Ojukwu ya tsere, 'yan Biafra suka yi saranda ga Yakubu Gawan. Najeriya ta fara matashin kai da man fetur ne a farkon shekarun 1970. Daga nan aka nuna wa 'yan arewa an ci moriyar ganga kuma aka yada koranta. A 1977, Najeriya ta fara ciyo bashi a Bankin Duniya, kuma har yau gwamnatin kasar na ruwa can kusa da kada. Har sai a 1984, sannan 'yan Najeriya suka fara yin biza idan za su Ingila. A baya sai dai kawai a yanki tikiti a fada jirgi zuwa kasar Turawan da ake haifa da Turanci a makogwaro. An yi lokacin da kuɗin tikitin jirgi zuwa Amurka daga Najeriya 17,000 ne kacal. A yanzu kuɗin tasi zuwa airport daga cikin gari ma ya kusa wannan farashin. A shekaru 62 da yaye ta, Najeriya ta taɓa zama giwar Afirka a bar misali. Amma baya-bayan nan, hatta a taron ECOWAS, shugaban ƙasar namu a sahu na biyu ake sa shi idan za a yi hoto. Da mulki ya ƙara dawowa hannun farar hula 1999 zuwa yau 2022. Sojoji sun kwashe shekaru 29 cikin 62 na mulkin Najeriya. Wani abin jin daɗi har yanzu shine dan arewa mu Aliko Dangote mai tallan gishiri da magi shine yafi kowa kuɗi a Afirka, kuma bakin fata mafi nauyin dukiya a duniya. A wannan tambarin kasar tamu an rubuta haɗin kai, imani, zaman lafiya da ci gaba. Dan Allah, wanne ne a ciki muke da shi yanzu a Najeriya? Ni dai na san ina da ku, kuna da ni. Duk da kuwa ba wanda suka gayyace ni bikin murna ko jaje na 1 October, amma ba komai. Ni ma ba za ku sha shayi na ba.